sa sutura mun so mu dau magana mun zo yan gulma ido an kawo hanta da jini nera da kiri bana dai sutura an sawo ya me Niger fashion ya me Niger fashion inda kudi yake nan fa ado yake masu zuwa sai kun zo fashion house wannan gudun sai jirgi ai wannan kidan sai sarki wannan gudun sai jirgi wannan kidan sai sarki sa sutura mun so mu dau magana mun zo dan gulma ido an kawo hanta da jini nera da kiri bana dai sutura an sawo ya me Niger fashion ya me Niger fashion inda kudi yake nan fa ado yake masu zuwa sai kun zo fashion house wannan gudun sai jirgi ai wannan kidan sai sarki da sa sutura sai manya saka da sai dai garinmu na babban sarki ba shi da manyan kaya wata dala sai mata sama a yi wasan gata raba mu da bakon boka mu da kiɗa sai gata idan da kwabanka kai ma sai ka yi a yi magana wanga kiɗi sai yar gatan gaba a wutar mata shige gaba da awo baya shige gaba da awo baya wanga kiɗin mata ne shige gaba da awo baya sa sutura mun so mu dau magana mun zo yan gulma ido an kawo hanta da jini nera da kiri wani dai sutura an sawo ya me Niger fashion ya me Niger fashion inda kudi yake nan fa ado yake masu zuwa sai kun zo fashion house wannan gudun sai jirgi ai wannan kidan sai sarki yara da manya sun sa amshi maza da mata ma sun tashi a sa a tamfa a sanya leshi a duba mata a basu toshi idan da hali mu mai da bashi gudan zuba dan daɗi ado yana san kaudi a bawa mata kuɗi ta sanya riga ta fita kunya wanda jikon sai sarki sa sutura mun so mu dau magana mun zo yan gulma ido an kawo hanta da jini nera da kiri wani dai sutura an sawo ya me Niger fashion ya me Niger fashion inda kudi yake nan fa ado yake masu zuwa sai kun zo fashion house wannan gudun sai jirgi ai wannan kidan sai sarki maza sai kidan telolin Niger da martabar telolin Niger abun faɗi sai sarkin ɗinkin da duniya ta kai mai Niger abu da libasi fashion house kuce Niamey fashion house a dinka riga a kankare wadda duniyar sai kaje Niger bulum na yi Niger balangalangan na ta yi Niger a baka mata a baka motar da kanka sosai kaje Niger to mai nema aina samu to mai nema aina samu kuma mai bayarwa na samu shi mai bayarwa na samu a baka rigar da zaka kirga da ka saka sai kaje Niger kai ku gafara wani birni ne nan ko ina duka an san Niger martaba wata sai dan Niger a duniyar daɗi sa Niger a lahira sai in kai mai kyau je kiɗan telolin ne maza abin kiɗan telolin Niger da martabar telolin Niger da martaba telolin Niger abun faɗi sai sarkin ɗinkin da duniya ta kai mai Niger kuma abun faɗin sai an je Niger abu da libasi fashion house abu da libasi fashion house kuce Niamey fashion house sai Niamey fashion house a dinka riga a kankare wadda duniyar sai kaje Niger a makka riga ta kama jikinka ta kuma tsaya sai fashion house Abdul Basit fashion house Abdul Basit fashion house na can Niamey fashion house me Niamey fashion house yan birni ga
fashion house sun shina kai gadon ɗin kayi riga ko ba aiki ka tsaya kuma kayi da kirki dukka mai ɗinkin yayi ɗinkin bangare ɗaya kai ke maki su ta shafa ka gawurta sun cika ma sarkin ɗinki bangaren can sarkin yaki bangaren can sarkin mota bangaren can sarkin fawo bangaren can sarkin kawo mu an ce mana sarkin waka kai an ce maka sarkin din wane so inga fashion wane yaro inga fashion wane so inga fashion ya wani telan inga fashion kawo ya mai fashion kawo waye iya dinkin fashion kawo ya mai fashion kawo telan masu kudi fashion kawo kuzoniya mai fashion kawo aminin gwamnati fashion kawo ya mai fashion kawo in ka isa ga fashion kawo lallai fashion kawo in ka cika ga fashion kawo lallai fashion kawo in ka kai kawo fashion kawo magana daya fashion house capacity da quality a zoniya mai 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 fashion zakin duk mai dinki fashion house abu da libasi fashion house aiku karshe ne fashion house abu da libasi fashion house wane so inga fashion house kuce niya mai fashion house maza niya mai fashion house sarkin dinki fashion house sarkin dinki niya mai fashion house Allah ya samu dace amin.